muna godiya ga Allah. Ina so in gaya wa al'ummar jihar Kano musamman 'yan kwankwasiya da wanda ma ba sa kwankwasiya, ni yanzu daga gurin Allah na dawo, na je ƙasa mai tsarki, billahi lazi duk wanda ne baki sai baki ya kama shi. Saboda haka abinda muke so, abinda muka yarda da shi, shugabanninmu sun fito sun yi abin da ya kamata, musamman mai girma gwamnan jihar Kano injiniya Malam Abba Kabir Yusuf. Wannan camuwa take ko tamuwa ya tsine mata albarka, mu ma mun tsine mata albarka, ba mu yarda da ita ba, ba mu gamsu da ita ba. Jihar Kano kashi 100 kashi 98 musulmai ne a jihar Kano. To wannan abin jihar Kano ba mu karba ba, ba kuma za mu karba ba. Tun zamanin mai girma Chief Olusegun Obasanjo aka zo da wannan shegantakar, bai yadda da ita ba. Allah ya ji kan Umar Musa yar Adua bai karba ba, Jonathan bai karba ba, mai girma General Muhammadu Buhari bai karbi wannan shakiyancin ba. A ce wannan jago-jago din ya karba. Wannan abin ba mu yadda ba, ba mu yadda ba, kuma ba za mu karba ba. To Nagode, sun ce fa wannan yarjejeniya da aka yi ba abin da kuke zargi shi suka yarjejeniyar nan akan sa. Kaga abin da nake so in gaya maka, duk abin da zai faru irin wa'annan, in an zargi irin wa'annan abubuwan, ya kamata musamman shugabannin su wanda ake nufi ma ana ce musu wai kadimul islama, ai kamata yayi a ce suka fara kalubalanta wa'annan abubuwan, suka la'anci abin domin sun dauki sunan addini sun sa wa kansu. Amma ga Malam Abba Kabir Yusuf ya fito ya kalubalanci abin, ya la'anci abin, su ma kamata yayi su kalubalanci abin, su tsine masa. Gaba su kura baya siyaki, ka tsine wa abin mai girma a suwaji ya kore ka, kai shiru da bakinka, talakawa babu su babu kai har abada. A madadin al'ummar jihar Kano muke gode zababben gwamnatin jihar Kano injiniya Abba Kabir Yusuf bisa yadda ya sa Kano akan layi ta fuskar aikace ta fuskar samar da dukkanin kwanciyar hankali da tsaro da zaman lafiya. Amma mun samu labari irin yadda ake so a maida Najeriya da jihohin Najeriya. Amma muna gode wa Allah, akwai jihohi kamar guda 5 da suka fito suka yi maganganu, suka baranta kansu daga dukkanin abin da Allah bai yarda da shi ba, annabi Muhammad bai yarda da shi ba, kuma Allah yi la'anta a kansa. To mu ma muna gode wa Allah, kuma muna gode wa zababben gwamnatin jihar Kano da yadda da faɗin Allah da aiken da Allah iyo manzan Allah a jihar Kano. Duka waɗannan abubuwan bai yarda da su ba. Amma abin takeici, jam'iyyar APC da shugaban jam'iyyar APC da ke da awar shi Khadimul Islam ne, kuma shi ne shugabanta, kuma tsohon gwamnan Kano, wannan abin da yake faruwa yayi shiru da bakinsa, bai ce ba bai ce a'a ba, sai kokarin kunna rigima da kunna bala'i a jihar Kano. Burinsa zaman lafiya a jihar Kano ya kare, to ta Allah ba taka ba. To Zawa'i, sun ce fa wancan abin da kuke zargi yarjejeniyar da aka yi ba abin da kuke nufi shi suke nufi ba fa. Ba rami, menene ka rami? Ba rami, me ya kawo a hankali da rami? Duk inda kaje ana kishin to akwai alamar zance a gurin. Domin wannan abun tun zamanin Goodluck aka la'ance shi, aka soke shi, aka yi doka, wanda ya ƙara tada wannan abun ma Allah ya tsine masa. Kuma amma yanzu a ce an dawo da wannan abun, ana tattauna abun, ai duk wanda ya tattauna maganar ma la'anan Allah ne. Babu mu, babu wannan abun, babu mu, babu jam'iyyar APC akan wannan aƙida. Abinda jam'iyyar APC take shiryawa na ta kawo tashin hankali a Gaya, ta kawo tashin hankali a Rano, ta kawo tashin hankali a Ƙaraye, ta kawo tashin hankali a Bichi. Wannan abun mutanen gurin da al'umma gurin da malaman gurin da al'umma Kano suna ganin ku, kuma jami'an tsaro suna ji suna gani, kuma 'yan garin waɗanda za su iya tsara kansu to su yi hankali. Abinda su gandu da suke shiryawa wai za su ɗauko waɗannan korarrun sarakunan waɗanda doka ta kora, wai su da su. Wannan abun tarihi ne, babu shi, babu labarinsa, kuma idan sun yi ba za su ga da kyau ba. To Zawa'i, wannan batun sarakuna suka ce fa har yanzu yana kotu bata game yanke hukunci akan wannan batu na sarakuna ba. Ai doka gabar ke da komai, ikon nada sarki ko san sarki ikon gwamna ne a jiha, haka dokar Najeriya ta ce. Mu dukkan tsarin da ka sani a doka ake sa, majalisa ta yi doka, gwamna ya sa hannu ya zartar. Majalisa ta yi doka a baya, Ganduje ne gwamna isa hannu izartar. Gwamna bai fi gwamna ba, gwamna bai zai ce dokar ta fita gwamna ba. Wannan abun haka yake. Muna kira ga al'ummar jihar Kano, gwamna Abba Kabir Yusuf ya ba mu lambar yabo da lambar girmamawa akan cewa mu ne ƙwararru akan kare daraja da martaba ta gwamnatinsa, akan kare daraja da martaba ta tafiyarsa, akan kare daraja da martaba ta tsarinsa. Baba Halil Dantiye, kwamishinan yaɗa labarai, Allah ya saka ma da alhaidi yanda kake guiding din mu akan abubuwa na alheri, na faɗa gaskiya da tsaro gaskiya da kuma tsare mutunci da addini da al'ada a jihar Kano. Akan haka muke.